koyi yadda za ka cire akawun ɗinka daga kan wayanka saboda ka daina barin shi. Assalamu alaikum, sunana Yasgamb TV. Ku kasance da gidan TV na Yasgamb. Duk wanda bai mana subscribe ba ya danna channel ɗinmu na Yasgamb TV ya mana subscribe. Za mu yi tutorial ne akan yanda za ka sabke Gmail ɗinka daga kan waya. Wasu mutanen suna sai da wayarsu amma suna barin Gmail ɗinsu akan waya, ban san dalili ba. Shi yasa to wasu sun san yadda za su sabke Facebook ɗinsu, WhatsApp, Twitter da sauransu, da yake shi wannan application ne ko on installing kai zai sauka. To amma shi Gmail in ka ɗora shi dole sai ka yi removing ɗin account ɗinka zai fita. To yanzu za mu ɗan yi bidiyo akan yadda za ka inka removing ɗin account ɗinka za ka canza wayanka ko za ka bayar da ita. To mu shiga kai tsaye aikin. Bara mu ɗan rage side ɗin girman bidiyon nan. Yanzu misali in ka buɗe wayanka haka, yanzu ga Gmail na, yanzu in ka shiga wayanka haka direct inda za ka shiga za ka tafi kan setting na wayanka, inda aka rubuta setting a kan, in ka shiga kan application ɗinka za ka zo kan setting, ga setting nan, wannan shi ake cewa setting. Za ka shiga setting, in setting ya buɗe haka direct za ka tafi kan account na wayanka. In ka shiga kan setting ga kan account nan, ga account nan, to wannan shi ake cewa accounts. Da ka buɗe account ɗinka duk wani document ɗinka da wani abin da ka ɗora akan wayarka, in za ka canza waya nan za ka shigo ka canza su. Misali ga wani account nan na Gmail Abubakar Sani MBR, bari mu cire shi mu gani. Bari mu yi removing ɗin account ɗin nan. Ka gani yanda ake yi ko? To da ka yi removing ɗin account ɗin haka to zai fita. Kun ga ya fita. Ga wannan ma bari mu sake yin shi. Duk wani account naka da ka ɗora zai inka fita ta nan ɓangaren. Ga wani mutum ta ba nan ma, shi ma bari mu cire shi. To ta haka ne zai baka damar cire duk wani account ɗinka ko Facebook ɗinka. Baka buƙatar ma ka yi login out. In kana buƙatar ka yi cire account ɗin zaka, ba sai ka yi login out ba, ta nan ma za ka inka yin removing ɗin shi ka fita daga kan Facebook ɗin. Duk wani information ɗinka na Facebook ɗin zai dawo Facebook ɗin normal, sai an sake setting ɗin shi. To amma ko WhatsApp ko Instagram ko menene, ta nan ba sai ka yi wai in za ka rabu da wayanka ba sai ka sake yin wani uninstalling ba, ka cire shi kwata-kwata daga kan wayar, ko ka ba wani wayan ko ka saida ta wani, ba sai ya sake zuwa an turo mai ba. Kawai da ka shiga nan ko Twitter ne, da ka yi removing ɗin account ɗin nan kawai ta nan zai fita. Na gode da Allah, duk wanda bai mana subscribe